To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi da fatan kowa yana lafiya. Yau na ce bari in fito in amsa wa mutane wata tambaya da yawanci aka saba yi mun. Tambayar ita ce, injiniya me yasa kake posting na privacy na aikinka bayan muna ganin cewa manyan kamfanonuwa na duniya suna ɓoye sirrin aikinsu ba sa bayyana shi a idon duniya. Akwai tambaya da ya kamata a ce a duk inda mutum yake yana dubawa. Abu na farko shine me kake yi, abu na biyu kuma su wane ne a kewaye da kai. Duk inda kake da mutane da suke irin aikin da kake yi, ma'ana kamar kana da competition, kana da mutane da za ka yi competing da su wajen abubuwan da kake, ka ƙara inganci ko ka rage ko kuma ka ƙara inventing na wasu sabon abu, ƙirƙiro wasu sabon abu kenan, dole kana buƙatar privacy sosai a irin wannan wajen. To amma community da muke ciki yanzu idan ka duba a ce yanzu idan ka ɗauke ni misali ka ɗauke ni a matsayin na farko, ni ne mai yin mashina a Najeriya kakab ni kaɗai ne mai yin bicycle motorcycle industry wanda nake kokari in ga ya zama kamfani babba. Ni kaɗai ne nake wannan abun. Ba ni da na biyu, ba ni da na uku, ba ni da na huɗu. So kaman abin da nake bukata a wannan mataki shine in yi patenting na aikina, ma'ana duk wani abin da na kirkiro shi in zama ina da IP, ina da intellectual property na document ɗinsa kenan. Wannan product ɗin nawa ne, ni na kirkiro shi, ba wanda zai kwafa mu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dalilin da yasa ka ga ban cika damuwa ba a cikin abubuwa da kuke ga ina posting na bidiyo, abin da ya shafi privacy na aikina, ina ga bai wuce a cikin kashi 100 bai wuce kashi 25 ba. Dan saboda privacy aiki ba a gani yake ba. Akwai abubuwan da ko da so nawa za a yi ta yi a gabanka kana ganin shi a bidiyo, ba za ka taɓa sanin me yake cikinsa ba idan har ba a ma bayanin abin da ke cikinsa ba da kuma technical experience da yake cikinsa ba. So hakika ina godiya ga irin waɗannan nau'ikan mutane ne da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma muna fata cewa insha Allah wataran za mu kai irin matakin da suke tunani. To na gode sosai kuma Allah ya saka muku da alkhairi.